Wani irin rol kika taka a cikin wannan shiri na goga? Assalamu alaikum. Abin rol din da na taka a fim din goga na uwa ne. Rol din da na taka kenan a matsayina na mahaifiyar Ado Gwanja, mata Shaukan. To, a cikin wannan labari na fim din goga gabaki daya idan aka ce tun daga farkon labarin har ƙarshen sa wanda sun ne fi burge ki wanne zaki ce? To gaskiya sun din da ya fi burge ni aini wanne zan zaɓa ma ni daga ciki ne. Ai kowanne yana da daɗi amma na bayi na ƙarshe da na yi dai sun ɗin da ɗan nawa kasan ɗan nawa ne sai a hankali. Don wani backsliding da ya kwaso ya watso min ƙasa na ce abin hada ya turjiya. To wallahi tallahi wajen ya kusa ya sa ni kwace da dariya. To Hajiya Ladidi wanda irin yabo ko kuma wanda irin gyara kika hango a wannan aiki wanda kamfanin Gwanja Global suka ɗauki nauyi kuma Aminu S Bono ya bada umarnin da ke jaruma ce da ke ayyuka da kamfanonuwa daban-daban. Wanne irin yabo za ki ba wannan kamfani ko kuma wannan tim gaba ɗaya ko kuma gyara da ke kawo? Zance na gaskiya tim ɗin su gaskiya tim ne da kuma suna da ƙoƙari yaran to amma ya kamata su ƙara yin hazaƙa su zage dantse sosai. Komai ake buƙata na production a tabbatar da an same shi. To saboda kaga an samu artist ba wahala babu ba masu wahalarwa ba masu ba da wahala ba da tashin hankali kaga aiki tafiya yake yi successful in ji bature yana tafiya tiryan gandan. To alhamdulillahi. To yanzu aka raba maki 10 aka ce daga 1 zuwa 10 maki nawa zaki bawa fim ɗin goga a yadda kai ga yadda aka ɗauke? To gaskiya in ni ce don kar a ce na yi son kai don ina ciki da ɗana goga amma da sai in ce maki 100% zan bada insha Allah in dai ni ce saboda duk abin da ake bukata daga kan casting zuwa kan labari ba magana komai ya tafi daidai da daidai. Wanne albishir za ki wa masu kallon ki a wannan shiri na goga? To babu wani albishir da zan musu illa kawai in ce su ƙara taya mu da addu'a kuma insha Allah yana nan tafi su saurara za su gan shi a cikin tallace-tallace wanda insha Allah in suka ga zai burge su za su nishadantu da shi insha Allah kuma faɗakarwar da take ciki ne za su gani za kuma su tabbatar da cewa akwai faɗakarwa na game da yara marasa ji da sauransu makamancin haka. Na gode.